magani la ilaha illallah kuɗi nika sanyo in wallahi kamar a'a ina boka mai bada magani da yayi gani nan fitowa kayana da taho kayana da taho yake tafi da wallahi asali dan buku wallahi kuɗi nika so in yi ya ka so kai ko ta hala kuɗi ka so kai kuɗi to ka bari yanzu ne kana so kai kuɗi zan baka layar sana yanzu in ka ga mutum ya aji kuɗi ka ɗaya ɗauka ba ka shakkarin bai ganin ka bai ganin ka zo abin da ka aji in yana kusa gabe shi ɗauka ɗaya bai ganin ka ka cika shi kai shago bai shago na nan ka sa ci kuɗin da aka so ka ɗauki abin da ka so bai ganin ka bari in baka laya ya aljani nan bukulutu a zo min laya a hannuna ka ga wannan layar ita ce ake kira da baduhu yanzu ina baka wannan layar ka tayi duk abin da ake so ka ɗauka ba za a gane ka ba. To yayi. Ga ta ka tayi sai ka gwada sannan ka dawo ka bani kuɗi na. To yayi na gode. Yanzu zan koma gida na zan bace. Babu komi. Ai shi kenan. Wagga tayi. Wagga tayi. Ba kuɗin ƙwarar da yi ba yau. Wagga tayi. Ba kawai bai an sa lau ba. Wagga tayi. Ba dai da na ga mutum mace a dinga ba. Kai. Ka gwata ka haro. La ilaha. Ga wani abu tun ina da bari in ta lafiya ai. Bari in ta in wannan ta abu. Bari in ta in wani. In wani ne ta abu in dauko shi yanzu. Ni iskanci dama an bani maganuka. Na sha na ayyana. Kai, na mance sai na yi wannan abu da an ka bani iko in yi shi. Baka iko ɗaukar kulan nan. Kula ta ta. Kuma ta zama ta ta. Wallahi da kawai na taho. Wallahi da kawai na taho. Wa ba kula. Ko an sa abin ku koya. Wala shi.